ni fa abu ma gaba ɗaya ka ga ne jiran mai gwangwanin nan nake izo tunda kowa ya daka wawa wani ya ɗebe bankoki sai da masa ya ɗebe bankoki shi wannan kwamandan makarantar shugaban ilimi kafin Allah ya sa a ce yau Mahadi ya da yayi bakon ya dawo ya mai da wakilcin sa kwanda ni ma an fita da fitata su bani kuɗin abun nan ko 3,000 na ziyar kai alquran muna can banza yanzu da fa sai a ce karfe 6 sai na fito gadi yanzu ko in naga dama sai an tashi daga makarantar ma zan zo in na zo kuma na ga yara sun yi bisha sun tafi sai gida ni man ta bacci a'a kai kada gwal wai me kake a nan ne ya na kanka da tsakani wannan kayan nake so in jira wannan ita biyu dan gwangwan ki zo yi ban kudin ya baka kudin su naka ne ba na ɗalibai ina ɗaliban ne wai ɗaliban makaranta eh ai ɗalibai kwa iya gidansu wala kwa iya gidansu banda ma Allah ya sa su ma ɗaliban masu wannan ne ai da ana sai da su da tuni mun siyar ɗaliban to me zamu da su ƴaƴanmu ne ai duk mu da muke karkashin gwamnati yanzu muke ci a gwamnati mu ba ruwanmu da talaka wai wasu kalamai ne irin na manya wai wannan din makaranta mu ba muka gina ta ba ba abin da ba a zuba ba duk ina suke da ba ana kashin kafa ba eh tana gidan kwamishinan ilimi gida zai kai da ina fankoki da aka zuba sababbi a aji eh sai da masashi kwashe su ina bancina karkar da aka ce an yahu PTA dan makaranta izo iwar kadami imore eh to yanzu bancinan ma masu gadi sun rarraba kowa ya kama gaban ya sai da na shine ni ma na ja shine kai ma zaka ja karafuna to na ya arafu shay an ne ni to bari in gaya maka wannan abun kai ka riga ka sani ni na sani idan Mahadi ya dawo duk wanda ya haɗiya fa sai ya amayo shi fa ka san da haka ko to yanzu nan da ka ganni da jaka Abuja ne ai ni yanzu Abuja ka ga na je Abuja sai Mahadi ya je bila a yanzu muna Kano kaga daga cikin gari ku da zani a kar in taro Mahadi ya shigo Kano ina shi wai ran Laraba da aka ce zai zo a hab baka san me yake faruwa ba za a Abuja ce na ban sani ba to ranar Laraban nan da muke za ta zo 29 ga watan ruwa watan Oba na 2018 din nan to Mahadi fa ya ce fa ranar ne fa zai kaddamar da takararsa ta shugaban kasa a jam'iyyar PDP ai ba a nan za a yi ba a Kano za a yi ba ai ka san mutanen ai suna da yan sara suka yanzu sai su zo su yi shigar mu su zo su yi banna kuma a zo a laƙa mana a ce mu muka yi tunda kaga mutum ba fullan nan ba gare shi ba bare a ce wannan dan guri kaza ne yawa to mu kuma ka san jagora baya son tashin hankali baya son fitina shi yasa ya ce to bari mu tafi Abuja a je a yi a can idan Allah ya sa lokacin da za a shigo yana nan bai fasa shigowa ba zai shigo amma tukunna dai da dan saura dan haka nan da ka gani igil su koya zan tafi a Abuja igil su koya ma ba ka tunanin a Abuja ma a je a wata yar a sake a hab ai babu wanda zai taba ma Abuja kai dai kawai in ka shirya biyo ni mu tafi kawai to shi tarko ne wallahi da aka ce mun baka da ko sisi ne zancan wallahi wata na shida ba albashi 6 man ban ga kuɗi ba sai dai in karyo can in siyar in ballo can in siyar in zabgi can in siyar ka ni da ana sayan darbejiyoyin nan ma duk sare su zan siyar wallahi ba za a yi haka ba yanzu abin da za a yi duk yan tasan garin nan da yan adaidaita sahun garin nan da masu babur ma sun ce su za su tafi har Abuja duk wanda zai tafi firi ne Allah wallahi dan haka mu tafi kawai ka rike da kai a fushe da tare muke wallahi Allah mu ji Abuja wai Allah sanne gargamu wandan karfe an sa aka ba zama ba tashi sarkakiya makwanta zaki ko ba kanan akan ta baba jirgin sama mai shawagi ko da macen zari ta sanka sanne jingin kayan nauyi sun jinjina kasan gaza dauka kwankwasi ya kadar dutse sun zazzaga shi yaƙi ya motsa sannan zai lego-lega har inda ba su so an ganka ka zamo musu sawun keke duk sun gaza su gane gabanka dan Musa ya je ya zo sun kasa gane shi wane ne aljani ne koko mutum ne koko cikinsa kwai ruhani yare kake tsohon nama ɗaya kici a baka kansa makaki ya zo sun watse yanzu ma
mulkin aka fara shugaban kasa ma za a yi ku gaya mai magogo ya ciro mana jar hular mu ya haɗo mana kundin mulki ƙaryar likimo ta ƙare ga karen gida ga kura ya gara ta kanye da dutse sai dai ta gurgura ta yi lasa sai dai ta bata yan bakinta jagugun ku har shekara 4 ta zago Kano ga mai gari ya sauka ta daba jirgin talaka ku fito ku ga Kwankwasiya da ja da fari birnin Kano ga ma da goya karshen kullen ku ya kare a cikin jihar Madugu ya zo bar jagugun ku har shekara 4 ta zago Kano ga mai gari ya sauka ta daba jirgin talaka ku fito ku ga Kwankwasiya da ja da fari birnin Kano ga Madugu ya zo karshen kullen ku ya kare a cikin jihar Madugu ya zo sai karo da giwa da sahe kuje jaje na sa ga Madugu ya zo Rabi Kwankwasiya kashin wuya gagara karnika ga mai wuri ya zo gar daga gamna sarki sunu suka tangar duniya ga Madugu ya zo sha sassaka suka tsara suke gajiya ga mai wuri ya zo je karfan gada turke ka wuce bangazar masu dangane bar jagugun ku har shekara 4 ta zago Kano ga mai gari ya sauka ta daba jirgin ku talakawa fito ku ga Kwankwasiya da ja da fari birnin Kano ga Madugu ya zo karshen kullen ku ya kare a cikin jihar Madugu ya zo ranar mutuwa da ta zo a dole kushewa za a ga da Madugu ya ya zo Kwankwasa Madugu in ga yanzu uban waza ya da ga mai wuri ya zo gishirin kunshi ga mata yake iya yin wata shedana ga Madugu ya rage zo duk ya kwana hannun mazaje aiki ya gama ga mai wuri ya dan zo Musa gagare jikan sala uban da washa kwaram gwan kuje ku ga yawa gwaggwan gidan gwamnati yau za ta cin taliyar karshe a Kano ga Madugu ya kuje zo ku ga yawa jabba ma inna wuro yau za su cin taliyar karshe a Kano ga Madugu ya kuje zo ku fada wa mai agwagwa a Kano yau za su cin taliyar karshe a Kano ga Madugu ya ce zo ku fada wa barawan agwagwa yau dai mai gida Madugu ya zo a Kano ga Madugu ya ce zo ku fada wa mai riko ogzaba yau mai wuri Madugu ya sauka Kano ga Madugu ya ce zo ku fada wa mai haraji a Kano yau za su cin taliyar ƙarshe a Kano ga Madugu ya ce zo ku gaya wa mai kwana a Kano yau ne za su cin taliyar ƙarshe bar a Kano jagugun ku har shekara 4 ta zago Kano ga mai gari ya sauka ta daba jirgin ku talaka fito ku ga Kwankwasiya da ja da fari birnin Kano ga Madugu ya zo karshen kullen ku ya kare a cikin jihar Madugu Zainab Alhassan ku zaɓi Kwankwaso shekara ta 2019 domin ci gaban Najeriya da matasa. Muna godiya ga dukkan al'umma da suke waje.